Allah ya kara muku lafiya. Amin sabida kamilu zaki. Sallallahu alaihi wasallama. Muna tafa da wani baitin ka ne a cikin kasidin ka muke so a mana sharhi kai za mu yi tambaya kai. Allah ya sa in yi. Akwai baiti da kake cewa ba mai cutar kai sai wanda yau ya gano kansa, ka ji dan mahajubanci ga ka ga mai sammai da ƙasa, kai dai zaɓi ɗaya da kai da shi wane ne a ƙasa, kai ka zama tsumma. To bayanin wannan baitin kake to abinda ake nufi da wannan baiti, babu mai cutar kai sai wanda ya gano kansa. Ai annabi ya hana zaman kai. Mawun tawadu alillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskatar da kansa ga Allah to Allah zai daga shi. To wannan girman kai zaka dan adam yana yi ko katar da mutum yana girman kai yana izza a ma'amala ma kawai rayuwa ba a da'ira ta hidima cikin sha'anin manzo Allah wanda mai hidima annabi shine wanda a haƙo ya fi kiyaye duk wasu ɗabi'u kyawawa na annabi, duk wasu ɗabi'u da suka kori da manzo Allah kiyaye su. To wannan yanayi na abubuwa da suke faruwa na jin izza ko jin na kai ko jin an isa, to sai muke dan nuni da cewa babu mai cutar kai sai wanda ya gano kansa. To dan majubanci ga ka ga mai samai da ƙasa, to yanzu misali kai da kake bawa ga Allah da yake samai da ƙasa kuma ga ka, ai izza da buwaya ai ta Allah ce sun fasa ce. To sai to kaga wannan zalintar zalinta kanka ke. Saboda ni ai na farko girma na Allah ne, buwaya ta Allah ce, daraja ta Allah ce, komai da ka sani wanda dan adam zai tara akan sai ce yau ko ya isa ko ya wai ba nasa bane na Allah ne. To kai da baka da kayanka ai bai kamata ka yi ji kanka ba. To wannan tana cikin dalilin sa na ce ba mai cutar kai sai wanda ya gano gansa. Dan majubanci ga ka ga mai san mai da kasa, to ai rashin sani shi yake janyo dan adam ya ji akwai shi. Shi abin da ake nufi mahaju, ma'ana wanda aka sawa hijabi ya ke fahimtar abinda ake nufi, shi kuma abin da ke nufi daban. Abinda hadarar take so a nufi da shi ba shi ke nufarta ba, shi kuma abin da yake nufa daban. Haka wannan ai majubanci ne ke janyo haka. To sai na ce dan majubanci cigo aka ga mai san mai da kasa, kai dai zaɓi ɗaya da kai da shi wane ne a ƙasa, kai ma kasan kai ne a ƙasa sosai ba, da kai da wanda yi ka waye a sama kuma waye a ƙasa. Sai na ce wane ne a ƙasa, na ce to kai ka zamo tsumma, ma'ana ka zamto tsumma saboda ƙasƙantar da kai kamar a ɗauki tsumma ai ba abin da ake ganin rashin daraja a duniya irin tsumma. Da dalili kuwa shi za a ɗauka a je a goge wancan, a goge kazanta, a goge datta, a goge wancan. To a ruhinka abin da ake so ka zama da shi haka, ka zama da shi haka, kar ka ji ka girma ko ka ji ka kai, kar ka ji ka cika ka girma, inda duk wata cika ta ƙare cikin ubangiji da manzansa. Kaga kuwa ta cika da muke da ita, sai dai Allah ka ba mu istiqama kawai alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan furci mu ba nawa bane ba, da wata waƙa da nake cewa ni wallahi ni mazurari ne, ban da basira ko mai rauni ne, sai dai sanka wallahi ina yi ba dan jama'a ba su tara min ko ba. Wannan bai ci gaskiya yana dan dada mun zuciya ne. Ni wallahi ni mazurari ne, ma'ana shi muzurari wanda ake zuba kalanzir ko indar wanda ake zuba ruwa, da abin da za a zuba masa ba shi zuba kansa ba, zuba masa ake. To duk abin da za mu gan shi mu a tare da mu wallahi ba nan bane bana ubangiji ne kuma sanadin manzo Allah. Yau Allah ya ɓaci wallahi ya ɓato. Yasa muke so duk abin da Allah ya bamu to Allah ka sa mu aiwatar da shi cikin tafarki madaidaici a farma kiman manzon Allah. Wannan kaza abin da wannan baiti zaki ne. Man sani ba ku da wani abu kuma sani. A faɗi mu jima. A faɗi mana. Amma dan gaskiya mun da Allah san wannan wani. Baba sha ganshi. Baba sha ganshi. Ya ce tambaya shi ma ba kai. Ta doke wanda yan wa kun san wanda tambari muka masa yanzu. Tambarin da muka masa. Tambarin da muka masa.